To da farko dai Allah mun gode ma, amma 'yan amana wasan nan ya matuƙar ɓata rai sosai da sosai. Haba da Allah, tun kamar Barcelona buga wata shashashen gem sai ka ce ba mu san me muke bugawa ba. Wasa ba armashi ba citta, kawai buga ake, kowa abin da yake so yake yi. Gaskiya wasan nan ban ji daɗinsa ba, wallahi ban ji daɗinsa ba. To ai bai ma kamata a ce mun yi winin ɗin wasan nan ba. A wannan dai game ɗin da muka buga, wallahi bai kamata a ce mun yi winin ɗin wasan nan ba. Saboda a wasan nan ni yadda ma na ƙa'idance a wasan nan, ko dai mi kunnen doki ko kuma a tashi a haka. Amma mun rasa me muke bugawa. Haba da Allah, haba 'yan amana. Yanzu aka za a yi tafiyar sai mun zo La Liga mi kamar za mu ci babu? Kai! Da sake wallahi, wallahi tallahi da sake. Haba, to banda mai kan indomi ɗin nan ya yi namijin ƙoƙari ya dinga dasa mata wannan gashin nasa. Ai da wani zancen ake ba wannan ba. Haba da Allah, mu faɗa kanmu gaskiya mana. Mun zo uwa za mu iya, kuma za mu nuna uwa ba za mu iya ba. Ya ne wai, me matsalan ne? Yau mu buga beta, gobe mu buga ba beta ba. Haba da Allah, wallahi da sake. Amma duk da haka alhamdulillahi, amma fa wallahi tallahi 'yan amana, wallahi sai mun tada kwalanmu. Kai fa sai mun tada kwalanmu fa. Ina, in dai aka za a yi tafiyan nan wallahi akwai matsala sosai.